Masu kallon labari na sun fara cece-kuce akan irin abubuwan da suke faruwa akan mutuwar matar Al-Amin, yayin da kuma ya je auro Jamila. Jamila dai tana son Al-Amin ne ba don komai ba saboda ta ganshi a matsiyaci, yayin da kuma shahararren mai kuɗi ne. Duk irin abubuwan da suke faruwa a cikin shirin fim ɗin labari na, masu kallo sun fara cewa bai kamata a ce matar Al-Amin a ce tashin farko a ce daga nuno ta a ce ta mutu ba. Matasa sun fito suna cece-kuce akan cire matar Al-Amin da aka yi na kan cewa ta yi hatsari. Yanzu kuma Aminu Saira ya fara shan zagi akan matar Al-Amin, yayin da wasu suke cewa duk irin abubuwan da suke faruwa a cikin shirin fim ɗin labari na labari ne. Dama in ba ku manta ba, tun kafin a fara fim ɗin ya fito ya yi magana akan shirin fim ɗinsa labari ne. Yayin da ya auri Jamila ne ba don komai ba saboda ya maye gurbin matarsa wadda aka ce ta accident ta rasu. Aminu Saira dai ya fara gogewa mutane hadda, yayin da wasu suke fitowa suke zagin Aminu Saira akan kai ya raina musu hankali. Ya za a ce mata da ka nuno ta a tashin farko a ce ta accident ta mutu. Dama a cikin shirin fim ɗin labari na ba wanda ya kai matar wato Al-Amin kyau. Shi yasa ya fito domin ya dubi matar da ta fi hankali a cikin shirin fim ɗin ya aure ta. Matasan da suke kallon shirin fim ɗin labari na suna jiran tsammanin na ran Juma'a yadda za su kai da ta kaya a cikin shirin fim ɗin. Duk da haka dai wasu na zagin Aminu Saira ne ba don komai ba saboda mutuwar matar da aka ce tashi ɗaya an nuno ta mutu. Yanzu kuma Al-Amin ya shiga wani hali, hankalinsa ya tashi akan ya ga matarsa ta dawo gida ya ce bata mutu ba. Yadda Aminu Saira dai yake so ya goge wa mutane hankali. Mutanen cikin shirin fim ɗin labari na suna ba wa masu kallo haƙuri saboda an ce dama labarin fim ne. Matar Al-Amin kuwa ta fito ta ce ba za ta koma gidansa ba, in ba ku manta ba a can baya ta ce ba za ta koma gidan Al-Amin ba saboda ba ta san waye shi ba. Amma daga bisani da ya ce sunansa Mai Nasara, shine take kokarin komawa gidan Al-Amin. Daga irin abubuwan da suke faruwa a cikin shirin fim ɗin labari na, wasu na zagin Aminu Saira ne ba don komai ba saboda an nuno mata Al-Amin tashi ɗaya kuma an ce ta mutu. Yayin da wasu suke cewa duk irin abubuwan da Al-Amin yake a cikin shirin fim ɗin labari na dama labari ne. Al-Amin ya auri mata kyakkyawa kuma daga bisani aka ce tashi ɗaya ta yi accident ta rasu. Yayin da wasu suke tashin hankalinsu a cikin shirin fim ɗin na labari na. Masu sauraro kar ku manta dan Allah dan Annabi ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labarai zafafa wanda za su dinga zuwa muku a cikin wannan channel ɗin. To fa masu sauraro, Aminu Saira dai ya fara karɓar zagi daga masoyansa, yayin da suke cewa ya fara goge masa hadda. Kada a musu irin abubuwan da aka yi musu a shirin fim ɗin su Presto. Yanzu kuma shirin fim ɗin su Al-Amin ya ɗau daɗi kuma za a ce za a fara goge wa mutane hadda. Yayin da wasu suke cewa wannan mata da aka nuno ta tashi ɗaya ta fi kowa kyau a cikin shirin fim ɗin labari na. Cece-kuce kuma ta ƙara afkuwa a tsakanin masoyan Al-Amin da kuma shirin fim ɗin labari na. Yayin da mutane suka fito suke zagin Aminu Saira kar ya goge musu hadda akan iyayen Jamila, yayin da iyayen Jamila suka ce ya gaya musu shi waye. Duk da haka dai Al-Amin ya fara bada labari akan iyalansa wanda suka yi accident suka rasu. Daga bisani dai aka nuno matar Al-Amin wadda yake jin daɗin zama da ita. Dalilin da ya sa kenan tunda ta rasu ya fito duniya neman matar da zai aura, wadda ta yarda da shi domin ya aure ta ya ji daɗi. Dalilin ta haka ne ya sa ya zaɓi wato Jamila a matsayin mata aure. Jamila kuma an kai ta dan ƙareren gida, ta ce bata san waye Al-Amin ba, sai ya gaya mata gaskiya ta tafi gidansu. Shi yasa ya je gidansu domin ya bata labarin irin abubuwan da suke faruwa na mutuwar matarsa. Yayin da kuma mutanen da suke bibiyar labari na suka fara zagin Aminu Saira, suna cewa yana neman ya goge musu hadda. Ya za a ce mata da ka nuno ta a ce ta rasu. A cikin shirin fim ɗin labari na dai za ku ga abin mamaki, yayin da wasu suke cewa Aminu Saira yana neman raina musu hankali ne a cikin shirin fim ɗin. Masu sauraro anan za mu dakata, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka.